Hudubar mu tana magana akan likitoci kamar yadda suka tura mun takarda suna da wata rana na ganin an saba yi a wannan gurin. Hudubar dai tana magana akan wasu ladubba na likita da kuma girman iliminsa da matsayinsa yadda Allah ya masa wannan baiwa ya zaɓe shi cikin mutane mai da shi haka. Kamar kafin mu fassara hudubar muna da nasiha musamman akan 'yan siyasa. Waɗannan 'yan siyasa din lalle ne su sani fa Allah ya gama komai. A tsare-tsaren Ubangiji ya riga ya gama komai nasu. Illa iyaka yana jiran lokaci kamar yadda ya tsara yadda ajalinka yake in lokaci yayi kuma za ka mutu. Da sababin da ya rubuta zai kashe ka. Haka hawa mulkin nan ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne, ba wayonka ba ce, wata kudura ce wadda Ubangiji ya rubuta ta tun kafin a haife ka. Za ka yi. Idan ba za ka yi ba duk nacinka da bala'inka da duk abin da kake jin za ka yi ba zai yi ba. Saboda shi Allah abin da ya rubuta yake iya yiwuwa. Muna jan hankalinsu ba tun yau ba, tun lokacin da aka buɗe kamfen muka ce su daina zagin juna, su daina munanan maganganu ma junansu, su daina ɓacin ma junansu, su daina kuma tunzura yara dan su tada hankalin mutane ko kuma su ci mutuncin junansu. Wannan dole ne su sani a matsayinsu na musulmai, shi Allah ba ruwansa da fagen siyasa, ba ruwansa da fagen kamfen, ba ruwansa ko a fagen masallaci ka ci mutuncin wani, to shi Allah zai shari'a a kai. Kada ɗan siyasa ya ɗauka kawai baragadar da zai yi da surutar da zai yi ta yi shi kenan wai ya sha banza. In mutane suka tambaye shi ya ce ko shi ɗan adawa ne ko kuma ya ce a shi kaza ne, shi a gurin Allah ba wani maganar da za ka yi bai rubuta ta ba, ba wata magana da za ka yi kuma bai maka hukunci a kanta ba, ba wani aiki da za ka aikata Allah bai ba hukunci ba. A fagen siyasa kai ko a fagen karatun alkur'ani ko a fagen masallaci kai a ko ina kai duk abin da kai Allah zai maka hukunci a kansa. Saboda haka ku kiyaye harsunanku da maganganu. Sannan masu bin tsiraicin juna muna shaida musu ko dai su yi haƙuri, domin yanzu kamar sara ce za a buga maka waya sai a yi rakodin. Idan wannan halin kuka ɗauka mu kanku, na rantse da Allah ko a cikin ɗakunan ku sai Allah ya tona muku asiri. Duk wanda zai ɗauki wani abu don ya tona asirin wani, wallahi tallahi manzo Allah ya ce ko a ɗakin ka sai Allah ya tona ma asiri. La tattabi'u awrat, kada ku bi tsiraicin mutane. Allah zai kunyata ku hatta akan gadon. Dan haka abin da za ku yi ma junan ku shine ku yi ma junan ku kafin alkai. Asalin ku ɗaya ne, uban ku dai Annabi Adam ne ko kuma uban mu zan ce Annabi Adam. Ko ba haka ba, kasar mu kuma guda ɗaya ce. In ma garuruwan mu sun bambanta to kasar mu ɗaya ce. Saboda haka dole a nema mata mutunci kuma mutane su nemi mutunci ba kansu. Dan haka dole ku sani cewa Allah in ba kun haɗu kun gyara kanku ba zai yabe muku kazafan da kuke wa junanku ba, da irin abubuwan da kuke faɗa ba daidai ba ne. Saboda haka duk mutumin da zai yi magana ya san abin da zai faɗi. Kai kuma ɗan ziga da ake ziga ka shiga can ka faɗi rediyo ka je can ba a tambaye ka ba saboda 5,000 da za a baka, ka sani za ta ƙare kuma za ka mutu za ka koma da farin likafani kuma Allah zai tsare ka. Wannan amana ce. Saboda haka mun gaya muku kuma Allah ya shaida mun gaya muku ko mutane ma sun shaida mun gaya muku. Kafa bil mar'i shar, ya ishe ka sharri ka wulakanta dan uwanka, ya ishe ka sharri. Duk abin da kake ji wai kana siyasa ko kana menene, wai kana jin in duk abin da ka faɗa a fagen siyasa kamar ka gama, don ina ga kamar suna kallon ko ba isabi ne masu ne. Kawai suna ganin duk abin da suka faɗa shikenan za a ce kamar wasa suke. Ba wata magana da zaka faɗi a wajen Allah bai rubuta ta ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma wasu maganganun ma da muke ji har da mutumin da yake lahira ana magana a kansa. Yanzu dan Allah mutumin da yake duniya ma kai magana yaushe zaka haɗu da shi ka samu yafiya. Ballantana mutumin da ya riga ya koma wajen Allah. Wallahi ku kiyaye kanku. Za ku tono ma kanku bala'in da ba ku tsammani. Manzon Allah ya ce za ka iya magana za ta nitsar da kai a cikin wutar jahannama, nisan tsakanin mahudan rana da mafadarta. Kuma za ka yi ta kana dariya sai ranar da Allah ya kama ka. Wallahi ku ji tsoron Allah. Duk Allah ya gama komai.
ba ihun da za ka yi wai ya baka, ba abin da za ka yi ya baka sai in Allah ya rubuta wannan abin za ka yi. In Allah bai rubuta ba wallahi fa biyar da za ka yi ba za ka yi ba, saboda ma ku ce bakar da ne, abinda Allah ya rubuta ya tabbata, ya riga ya rubuta rufi al-aqlam, ya ce an dauki alqaluma, jabbatu suhuf, takaddun ma sun bushe. A ina za ka samu su in an bar su dan yunwa? A ina za ka samu takardar da Allah ya rubuta? Ba za ka samu ba. To da ka ba mai canza kudurar ubangiji. Shi yasa manzon Allah ya ce arzikinka da abin da za ka yi yana neman ka kamar yadda ajalinka yake neman ka. Sai ya ce fa ajmilu talaba, ku kyautata nema. Wannan faɗakarwa ce da jan hankali, ya kamata ku shiga hankali. Siyasa ba hauka ba ce, za mu cika da wannan kalma, ba hauka ba ce, wallahi hisabi za a maka a kanta, sai Allah ya maka hisabi idan baka yi daidai ba. Wannan shi ne abinda hudubar mu take magana akai, shi ne tana magana akan likitoci. Likita babban mutum ne a cikin al'umma, kuma za mu ga yadda hudubar za ta ambata. Sai dai watakila ta ɗauki lokaci wajen fassara ta, inda rana ɗaya ce, a yi haƙuri. Sai godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa shi Allah, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, kuma muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar ba mai fatar da shi, wanda ko Allah ya fatar da shi, to babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matukar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya sake cewa ya ku mutanen duniya, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta ma wannan rai mata, sannan ya fitar da waɗannan rayuka guda biyu, miji da matar, wato mazaje da yawa da kuma mata da yawa. Yace ku ji tsoron shi Allah wanda kuke roƙonsa da bukatun, ku ji tsoron Allah wajen yanke zumuncin ku. Allah ya kasance a kanku mai saurare ne da duk abubuwan da kuke yi. Ya sake cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah zai kyautata ayyukan ku, kuma Allah zai gafarta zunuban. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah yana sanya masa mafita a cikin al'amuran rayuwa. Sannan Allah yana azurta shi daga abin da ta inda Allah ta yanda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, to Allah din ya isan masa. Allah yana kaiwa matuƙa a cikin al'amuransa. Ya sanya ma kowane abu akwai kaddararsa. Ya ku bayin Allah, lalle jikin ɗan adam ma'abocin sha'anin abu ne mai girma in ɗan adam ya kalli kansa da irin yadda Allah ya halicce shi. Babu shakka sha'anin jikin ɗan adam da yadda Allah ya gina shi abu ne ma'abocin girma. Kuma a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, ɗan adam yana da girman gaske. Allah ya yi rantsuwa cikin Alƙur'ani ya ce tabbas hakika na girmama ɗan adam kuma na kyautata halittarsa. Babu shakka yana da matsayi mai girma a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Domin wannan jikin shi ne jikin da yake tsayuwa da ibada ta bautata ma Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma ita wannan ibadar da ita ce duniya take kyautatuwa ta kyawu ma ɗan adam din, kuma da wannan ibadar ce lahirarsa take yin kyawu. Sannan da wannan jikin ne ɗan adam yake aikata aikin da ransa yake ci gaba ta hanyar wanzuwa a cikin jikinsa. Da wannan rayuka da gaban nasa suke zamantowa abin da suke rayar da ƙasa ta hanyar ciyar da ita gaba. Wannan baya ta wannan ne yake wato samun rayuwa, wato rayuwarsa take kyautatuwa a cikin wannan rayuwar duniya din. Babu shakka mutum mai hankali yana kiyayewa akan lafiyarsa, kuma yana yin aiki domin samun lafiyarsa, domin ya kai zuwa ga yadda rayuwarsa za ta zamanto tana wanzuwa kuma tana bunƙasuwa ta hanyar kyawu da lafiya. Sannan kuma yana nesantar dukkan wasu abubuwa da za su jawo ma jikinsa illa ta rashin lafiya ko kuma rasar da shi wannan jiki din. Babu shakka nassoshi ko shari'u na Allah wanda ya saukar a sama, wanda ya saukar da su daga saman bakwai tun zamanin annabawa da suka gabata har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, dukkan su manufofin wannan shari'a mai girma shine ya ba da kiyayewa akan jikin dan adam da lafiyar dan adam, da kuma kare dan adam din daga dukkan abin da zai cutar da shi dan adam,
in ma da gaggawa wajen cutarwa, in ma kuma sai nan gaba zai gane cutarwar, Allah Ubangiji ya kare shi daga wannan. A wajen tsare rai kuma Allah tabaraka wa ta'ala cewa yayi kada ku kashe kanku da kanku, domin ni Allah na kasance mai tausayi ne a kanku, ina jin tausayin ku kuma ina son ku, kar ku kashe kanku da kanku. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa kada ku kashe rai wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta kashe ta, sai dai idan da haƙƙi na musulunci na shari'ar Allah. Wanda duk ya duba zuwa ga jikin ɗan adam ko rayuwar ɗan adam ko ran ɗan adam ɗin ko kuma rasar masa da wani abu, zai ga cewa babu shakka idan ya kallo duk wanda ya shishigi akan rayuwar ɗan adam, ya masa shishigi wajen wato kashe shi, zai ga babu shakka jikin ɗan adam idan an sama masa irin wannan illa ko aka rasar da ransa a cikin musulunci, da sannu za ka samu cewa lalle jikin ɗan adam yana da tsadar da dukkan wani jiki na dabbobi ba shi da shi. Babu shakka ya tabbata cewa diyar rai dai raƙuma 100 ake bayarwa. Haka nan diyar idanuwa ma wanda ya cire idanun mutum guda biyu, diyar rai yake bayarwa gaba ɗaya. Haka nan wanda ya cire kunnuwan mutum guda biyu, dukkan su diyar mutum complete ake bayarwa gaba ɗaya. Haka nan wanda ya yanke ma kafafuwa guda biyu, diyar raƙuma 100 ake bayarwa. Haka nan wanda ya cire hannayen mutum biyu, shi ma diya yake bayarwa. Haka dai har zuwa ƙarshe yadda aka yi ta ambato a cikin littattafai na shari'ar Allah, wadda ake nuna girman diyar gaɓoɓin ɗan adam da yadda ɗan adam ɗin yake da mutuncinsa da girma. Kamar yadda shari'a ta ba da kariya akan jikin ɗan adam, kuma ta hana shi shigi da wato ta'addanci akan jikin ɗan adam kamar yadda muka ambata, ta hanyar yi ma wanda ya wannan ayyuka uquba, za a masa uquba akan laifukan da ya aikata a jikin ɗan adam. Haka nan kuma Allah ɗin ya umurci ɗan adam da shi karan kansa ya kiyaye jikinsa ta waɗannan hanyoyi. Na farko zai kiyaye jikinsa ta hanyar cin abinci kyakkyawa da kuma sama magani a kansa idan ya samu rashin lafiya, domin da waɗannan ne rayuwar ɗan adam ɗin ta jiki take tafiya daidai, har da za ta kai iya tsawon inda Allah ya rubuta mata, sannan ta tashi daga wannan duniya kuma zuwa lahira. Don haka ya yi magana a cikin cewa ta yadda abin da zai gina jikin ɗan adam, Ubangiji ya ce ku ci sannan kuma ku sha, amma kada ku yi barna, kada ku ƙetare iyaka. Malamai sun tabbatar da cewa ci yana da mizani a jikin ɗan adam, kuma sha ma yana da mizani a jikin ɗan adam. Kada ka ci ka wuce mizani, kada kuma ka sha ka wuce mizani. Allah ya ce baya son masu israfi cikin wannan hali. Sannan wannan ka'idar da Allah ya ajiye, ka'ida ce wadda take taimaka ma ɗan adam wajen samun lafiya hatta a cikin abincin da yake ci. Idan ka cika cikinka da yawa, babu shakka cutuwa za ka yi. Idan ka sha da yawa, nan ma cutuwa za ka yi. Allah Ubangiji ya sa maka ƙa'ida, ya ce ka ci, ka sha, amma kada ka ƙetare iyaka, domin Allah baya son masu ƙetare iyaka, kamar yadda jikinka baya son ƙetare iyaka wajen cin abinci. A wajen magunguna kuwa, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ku yi magani ya ku bayin Allah, domin Allah bai sa wata cuta ba, sai da ya sa mata magani. Ya sa mata waraka, illa cuta guda ɗaya wacce ba ta da magani ita ce tsufa. Ya ku musulmai, babu shakka ran ɗan adam wato rai ce wadda take da girma, kuma ta tsaya ne akan rukunai guda biyu. Waɗannan rukunai guda biyu su ne tushen rayuwar ɗan adam. Wato abu na ɗaya shine ran ɗan adam, sannan abu na biyu jikin ɗan adam ɗin da Allah ya cusa rai ɗin a jiki. Shi rai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya maganinsa ne a bisa wahayin da yake yi daga sama. Da haka rai tana da cutar hasada, tana da cutar keta, tana da cutar kafirci, tana da cutar shirka, tana da cututtuka iri daban-daban. Likita baya iya wannan maganin, don haka Allah ya sa maganin waɗannan cututtuka na rai a cikin Alƙur'ani, shine wahayin da Allah ya yi daga sama. Shi kuma jiki da aka sa a jikin ɗan adam, wato maganinsa shine abinci mai kyau da kuma magunguna. Waɗannan ku ba su faruwa sai an samu ƙwararren likita wanda zai iya ba da magunguna. Da haka ilimin shari'ar Allah da Allah ya sa a ciki na shari'a da kuma haske, wannan shine magani da yake warkar da cututtukan rai. Sannan kuma shi jiki Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sa magungunansa akan ilimin likita da kuma abincin da yake ci. Da haka ya zamanto ilimin likita ya zamanto shine ilimi mafifici idan ka cire ilimin shari'ar Allah. Da haka yana kan likita ya gode ma Allah a bisa wannan ni'ima da ya bashi,
sannan ya sani a cikin aikinsa kuma niyyarsa ta zabanto ibada yake yi, kusantar ubangiji yake yi da irin aikin da yake yi, sannan ya nemi lada da aikinsa a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ya sani cewa aikin da yake yi na samar da lafiya a jikunan mutane ibada ce daga cikin ibadojin da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora wa mutane, ba wai ya ta kuɗayin kuɗi akan wannan aikin ba. Zamanto wajibi ne ya kasance amintacce, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai gaskiyar amana, mutum ne mai gaskiya a cikin aikinsa, kuma mutum ne mai tsare sirrin mutane, mutum ne mai tsare sirrin jikunan mutane da yake kallo. Kada ya ha'inci, ya kasance mai kyawawan ɗabi'u da maras lafiyansa, ya kasance mai rangwame, mai tausayi, mai afuwa, mai yafiya, mai haƙuri, mai juriya, mai nasiha, amintacce ga maras lafiya, da wani ɗabi'u waɗanda ake so ya kasance waɗanda suke kyawawan ɗabi'u. Sannan ya kasance mutum ne mai kyautata aikinsa, ya zamanto aikin nan yana yin sa ƙwarai da gaske, ba wai aiki biri-biri ba. Sannan ya kasance a cikin takassusin da ya yi, wato abin da ya ƙware a kansa, ya zamanto har bai iya samun kurakurai ba wajen siffanta halin maras lafiya da siffanta shi da irin maganin da zai bashi da irin kamar maganin da ya kamata ya rubuta masa. Ya zamanto nitsatsen mutum mai bibiya, mai sauraro, kuma ya zamanto cewa mai wanzuwa ne kullum a bisa leƙe da nazari da bincike akan ilimin abin da ya shafi aikin da yake aikatawa, domin kullum likitanci yana da buƙatar ci gaba ba tsayuwa a guri ɗaya ba. Sannan ya yawaita daga karatu da bincike a cikin ɓangaren da ya ƙware a kansa, domin tabbas ne kullum abin da ake buƙata shine ya zamanto harkarsa tana ci gaba ba baya ba. Da haka ya zamanto wajibi a kansa, kamar yadda ya zamanto wajibi a kansa, wajibi ne kuma ya zamanto kada ya ɗorar da kansa cikin abin da shi bai sani ba akan ciwon da aka zo wajensa, domin kowane likita ya sani ba dukkan kowane irin rashin lafiya kake iya maganinsa ba. Akwai inda ka ƙware, akwai kuma inda baka ƙware ba. Ya zama wajibi a kanka ka yi aiki ne akan takassusinka, ka kuma kyautata abin da kai takassusi a kansa, ma'ana abin da kake bantu a kansa na ilimi. Kada ka wuce zuwa ga inda wani ya ƙware banda kai baka ƙware ba. Wajibi ne ga ɗabi'a ga likita musulmi ya ƙudurta a cikin aƙidarsa, ya fa sani cewa ba shi ne mai warkarwa ba, ya san wannan cewa ba shi ne mai warkarwa ba, ba abun ma alfahari ba ne don wani ya warke a gurinka, ka sani mai warkarwa shine Allah kadai, ba wanda ya isa warkar in ba Allah ba. Wannan idan ka sa shi a ranka zai gadar maka da tausayi, zai gadar maka da kyautata aiki, zai gadar maka da neman taimako kullum a gurin Allah, kana neman muwafaqar ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka hakan din zai sanya ka zamanto mai tawadu'i, mai komawa zuwa ga Allah, ba mai girman kai a matsayin wai kai likita ne saboda kawai ka zama likita ba. Yana kan musulmi da wato likita ya zamanto cewa kada ya rike aikinsa ya zamanto aiki ne na neman kuɗi wanda zai rinka fuskar dukiya daga wajen marasa lafiya ba tare da wani haƙƙi ba, ko ya je ya haɗa baki da kamfanin magunguna, ko ya je ya haɗa wato abin nan ya je ya haɗa kai da wasu famasi da wasu wanda suke sayar da magunguna, ya rinka sarrafar da wasu magani waɗanda suke ba su da amfani ba tare ma da bukata ba, dan kawai a samu kamisho a rubuta ma wani mai abin nan magani kuma a tura shi gurin wanda za a samar da kamisho din. Wajibi ne kada ka tabbatar da abin da bai tabbata ba a jikin marar lafiya da ƙaryar da za ka yi don neman samun kuɗi don a je a yi ciniki ka samu kamisho. Wannan maganar da ake yi ana magana ne kamar yadda kasance da likitan musulmi, haka kuma ya zamanto ga likita mace musulma. Dole ne ta kame daga kanta, dole ne ta zamanto mai mutunci, dole ne ta zamanto mai tsare kanta, dole ne ta rungumi hijabi, dole ne ta nesan da kanta daga kan dukkan abin da zai kawo mata shakku ko tuhuma a cikin ayyukanta. Ya ku musulmai, babu shakka ilmi na likitanci kamar yadda ya kasance ba abocin muhimmanci ne mai girma a cikin rayuwar jikin ɗan adam, ya kasance mafi yawansa da kyautattuwarsa yana hannun waɗanda ba musulmai bane a wannan lokaci. Da haka ya zama wajibi akan musulmai masu kuɗinsu da waɗanda ma ba su da kuɗin da 'ya'yan musulmai wajibi ne su koma su karanta wannan ɓangare iyaka, su himmatu himma mai girma ƙwarai da gaske. Dukkan abin da ya kamata su yi domin kiyaye jukkunan musulmai 'yan uwansu da ma waɗanda ma ba musulmai ba, domin su 'yanto irin wannan guraren ayyuka daga hannun waɗanda ba musulmai ba domin ya dawo hannunsu musulmai. Yana daga cikin matakan da ya kamata su bi
shine samar da jami'o'i waɗanda suke training ɗin likitoci akan irin wannan daga kowane ɓangare da dukkan area da mutum yake so ya zama ƙwararre akan wannan. Kuma dole a wadatar da waɗannan jami'o'in, wannan ya shafi hukuma, dole ne a wadatar da waɗannan jami'o'in da dukkan abin da likitocin suke bukata, dukkan abin da suke bukata na ilimin likita na wannan zamani na ci gaban likitoci, dole ne hukuma ta samar da wannan domin tsare lafiyar mutane ba abin da ya kai shi muhimmanci a cikin rayuwa. Yana daga cikin abin da zai taimaka shi ne a samar da ɗalibai ƙwararru ta hanyar yi musu intabiyu, ƙwararru waɗanda suka cancanta kuma amintattu akan rayuwarsu, a samar da waɗanda suke malamai waɗanda za su koyar da su a ɓangarorin da ake buƙatar cewa su ƙware a kansu. Dole ne a zaɓo waɗanda suke ƙwararrun malamai waɗanda za su karantar da su, waɗanda suke kabammu, tatattu, tsayayyu akan aikinsu domin ba da tarbiyya ko ba da training akan irin waɗannan ɗaliban da aka zaɓo. Yana daga cikin hanyoyin da za a taimaka domin buƙatar da waɗannan abubuwa ko bunƙasar da su ko ciyar da su gaba, gina asibitoci da dukkan abubuwan da ake buƙata na gwaje-gwaje da kuma dukkan abubuwan da za a sa na auna ɗan adam da fannoni iri daban-daban waɗanda suke na ƙwararru cikin ƙwararru waɗanda suka ƙware a gurin inda suka ƙware, har ya zamanto cewa wannan ya isan ma mutane ba za su buƙatu ba zuwa ga fita wata ƙasa don neman magani. Yana daga cikin abin da ya kamata a kula da shi shine gwamnati ta kula da shi wajen samar da irin waɗannan abubuwa, ƙwarewa ko kuma tabbatarwa da rayuwar waɗanda suka ɗauki hanyar koyarwa da likitoci akan wannan al'amari, da su karan kansu ɗalibai da suke karatu akan wannan, a kyautata rayuwarsu, a amintar da su daga dukkan abin da zai kawo musu tashin hankali, su samu kwanciyar hankali, domin hakan ɗin shine zai sanya su wajen kyautata ayyukansu na likitanci, kuma a wadatar da su da dukkan abin da suke bukata a cikin wannan area da suke koyarwa. Sa'adan wannan zai zaɓa musu su ma su tabbata a cikin ƙasashensu, ba za su gudu zuwa wata ƙasa ba. Daga ƙarshe, ma'aikatar ilimi, ma'aikatar lafiya dole ta rinka bibiya akan al'amura da suke faruwa a wasu gurare. Za ga a zaure ana ɗaura ruwan magani, a zaure ana tiritin ɗin wasu mutane waɗanda wasu ba su cancanta ba, dole ne ta zamanto ta bibiyi waɗannan al'amura, kuma bibiya wadda yake na yau da gobe ba na lokaci ɗaya ba. Dole ne a bi irin waɗannan abubuwa domin a wannan lokacin ana samar da irin wasu abubuwa waɗanda ba su cancanta ba suna shiga. Ma'aikatar ilimi, ma'aikatar lafiya ta tabbatar da wannan domin ya zamanto tana da kwaɗayin tsare lafiyar mutane da kuma rayukansu cikin aminci. Domin akwai wasu mutane waɗanda suke da da'awar likitanci amma suna wasa da jikunan mutane. A gare su akwai shaidu na ƙarya, shaidun takardun makaranta na ƙarya, waɗanda kuma idan sun zo aikata aikin da ya shafi lafiyar ɗan adam suna tafka kurakuran da yake wasa da rayukan mutane. A wani lokacin ma yakan sallamar da rayukan mutane zuwa ga mutuwa, a wani lokacin kuma yakan sallamar da lafiyar mutane zuwa ga abin da ba za a iya tashi ba daga cikinsa. Don haka ya zamanto ya kasance a shari'ar Allah ta musulunci, har ma da ƙa'idoji na likitoci, dole akwai biyan diya ga likitan da ya aikata abin da bai dace ba, ko kuma abin da ya aikata a cikin jahilcinsa ya kan alkafura ya je fada cikin wannan. Saboda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wanda duk yayi likitanci kuma bai iya likitan ba, sannan ya barar da lafiyar wani mutum, to sai ya biya diya. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, Imam Nasa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ma ya fitar da wannan hadisi. Da haka ya zama wajibi akan ka ya kai likita, ka zamanto cewa ka sani Allah zai tambaye ka amanar mutane, kuma Allah zai tambaye ka abin da ka siffanta ka rubuta, kuma Allah zai tambaye ka akan abin da ka faɗa. Dan haka ka ji tsoron Allah cikin wannan al'amari. Babu makawa, dole likitan musulmi ya kasance yana da waɗannan ladubbansa suna da yawa. Za mu ambaci ‘yan kaɗan daga ciki domin tunatarwa. Wajibi ne kowane likita musulmi ya kasance mutum ne wanda ya cancanci abin da yake yi, ba wai bai cancanta ba, alfarma ce kawai ta kawo shi. Wannan bai halatta ya yi wannan aikin ba. Wajibi ne ya kasance mutum ne wanda ya cancanci abin da zai aikata, da abin da zai bada magani a kansa, da abin da ya sani ne kuma ya tabbata kuma da shaida ta ilimi akan wannan. Abu na biyu, dole ya nisanci dukkan wata shubuha. Ba zai yi musharaka wajen ba wa mutum magani ba, amma yana da shakku a cikin abin da yake badawa.
wanda wannan bai dace da aikin likita ba kuma bai dace da matsayin likita ba, ya ba da magani amma yana da shakku. Na uku, dole ya kasance cewa ka kiyaye kyakkyawar siffa da kyakkyawan tsari da tsaftar jiki, hatta tufar da likita zai sa ya kamata ya saka ta ya zamanto tana da kyawu ta yadda mutuncinsa da muru'arsa da matsayinsa ba za ta zube ba a idon marar lafiya. Abu na hudu, dole ya haƙuri domin aikinsa aiki ne daga cikin manya-manyan ayyuka. Ya ishe shi alfahari Allah ya ɗauki wata mu'jiza da ya taɓa baba annabi Isa, wato ya zamanto ya abin da ɗinsa ya rataya masa ita. Wannan sifa shi ce ta raukar da mutane, ta warkar, ta ba da magani domin samun waraka ga marasa lafiya. Abu na biyar, amana. Wajibi ne akan kowane likita ya sani cewa akwai amanar musulunci a kansa, sannan ya san akwai amanar musulmai a kansa, sannan ya sani akwai amanar 'yan ƙasa a kansa, musulmai ne ko ba musulmai ba. Sannan kuma dole ya sani akwai amanar ɗauke musu dukkan wasu cututtuka da suka dame su domin fito da bayyana al'amura a cikin al'umma. Abu na shida, ya nemi taimako a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Yana kan likita ya nemi taimakon Allah, ya sani al'amarin dukkansa na Allah ne. Lokacin da zai fara aiki ya fara da basmala da neman taimako a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai shine ya saukar da mutane a masaukinsu, domin annabi ya ce idan mai girma cikin mutane ya zo to ku girmama shi, amma ku girmama shi da abin da ba zai wuce haddin shari'ar Allah ba. Abu na takwas, ya yi kyakkyawan saurare zuwa ga marar lafiyarsa da kunne mai fisga, ma'ana kenan ya saurara ya ji yadda abin yake, kada ya yanke maras lafiya idan yana bayani har sai marar lafiya ya gama maganganunsa sannan ya faɗi abin da zai fara. Abu na tara shine ya zamanto mai tawadu'i. Wajibi ne likitan musulmi ya zamanto mai tawadu'i, ya gode ma Allah a bisa wannan ni'ima ta wannan aiki da Allah ya bashi da kuma irin abubuwan da yake sabawa na saka farin ciki a cikin dukkan marasa lafiya. Abu na goma shine ya girmama matsayinsa, wato abin da ya karanta, ya sani shi mutum ne mai kima, ba zai zubar da kansa ta hanyar duba marar lafiya ko ya maganganun da za su watsar da mutuncinsa ba, domin ya sani ilminsa ilmi ne na biyu bayan ilmin shari'ar Allah da ya farlanta wa mutane. Abu na 11 shine kada ya zamanto zai ba da shaidar zur, mutum ya kashe wani da gangan a kawo a ce likita ya gwada sannan ya ba da report ɗin ƙarya ya ce ai yana da taɓin hankali kuma ƙarya yake. Kada ka yadda ka ba da wannan shaidar zur, abin da ya tabbata shi za ka rubuta, abin da bai tabbata ba kada ka rubuta shi don daɗaɗa ma wani. Domin manzo Allah ya ce ku saurara in ba ku labari mana da mafi girman kaba'irai. Suka yi shiru, daga ciki sai ya ambata musu shaidar zur, wato kai shaida akan ƙarya. Abu na 12 yana daga cikin abin da ya kamata likita ya yi, ya tsare wa mutane marasa lafiya sirri, domin likita yana iya kallon tsiraicin mutum, yana iya kallon ko'ina a jikin ɗan adam saboda aikinsa ne, to ya tsare sirrin wannan amana ce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya suturta ba wani musulmi a wannan duniyar shi kuma Allah zai suturta masa ranar tashin alkiyama. Abu na 13, kada ya tsananta ko kuma ya tsadantar da matsayinsa, a dinka bunkawa mutane kuɗin da ya fi ƙarfinsu. Ka yi abin da ya kamata, ka himmantu da tsayar da amana, kuma ka tuno ladan da Allah zai baka tabaraka wa ta'ala akan wannan aiki din. Kada ka tsadantar da abubuwa, ka dinka bunkawa mutane kuɗi su rasa inda za su kasa kansu, saboda rashin kuɗi suna kallo ɗan uwansu zai mutu ko kuma suna kallon ɗan uwansu yana galabaita. Ya kamata ka zamanto mai sauki domin ceto ran ɗan adam, wannan abin da ya kamata kai. Abu na 15, haramun ne akan kowane likita ya wasa da rayuwar marar lafiya, haramun ne. Dukkan sakacin da zaka bayar da shi in dai da gangan kake sakaci, ko a zo a gaya maka kai zaman ka kace kana zuwa kuma rai yana kokarin fita, haramun kake aikatawa. Kowane likita ya sani haramun ne a kansa yayi wasa har a rasar da rai bai zo ya bada gudunmawa da zai bayar ba. Dole ne ya zamanto haka, saboda wannan yana daga cikin abin da malamai suka tafi a kansa cewa duk likitan da aka zo aka bashi labari yana gurin aiki kuma ga marar lafiya, sannan da sakacinsa ko dan duban wayansa ko dan chatting ko wata magana kawai ya zauna yana abin da ya ga dama har rai ya fita, za a tuhume shi da yayi kisan kai. Wannan shine abin da malamai suka tafi. Abu na 16, ya bayyanar da illa ga maras lafiya idan yayi gwaje-gwaje ya gano illar,
to ya bayyanar da ita ta hanyar hikima, ta hanyar tausayi, saboda faɗin manzon Allah da ya ce wanda duk ya ɗebe ma wani musulmi baƙin ciki daga cikin baƙin cikin wannan duniyar, shi ku Allah zai ɗebe masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin lahira. Ya ku likitoci, ina horon ku da ku ji tsoron Allah. Ya ku likitoci, ina horon ku da ku ji tsoron Allah a cikin ayyukanku. Ku kuna kan alheri, matuƙar kun tsare amanar da Allah ya ɗora muku. Da sannu Allah zai muku sakamako, kyakkyawan sakamako. Allah ya faɗi yana cewa ya tabbata ga waɗanda suka kyautata, su ma suna da kyakkyawan abu a gurina, in ji Allah, har ma da ƙari. Da haka ku ji tsoron Allah cikin abin da za ku faɗi, ku ji tsoron Allah cikin abin da za ku aikata, ku ji tsoron Allah kuma cikin abin da kuka bari. Yi wa manzon Allah salati. Allah ka yi wa manzon ka tsira da aminci, ya masa albarka tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, da dukkan waɗanda suka bi shi har zuwa ranar sakamako. Ya Allah, muna tare da su da rahamarka da falalarka da baiwarka, ya mai girmamawa, ka girmama mu ya Allah. Ya Allah, ka yi albarka a cikin rayuwarmu, cikin abin da ka ba mu, ka yi masa albarka. Ya Allah, ka wadatar da mu da halal ɗinka madadin haramun ɗinka. Ya Allah, ka wadatar da mu da falalarka wadda ba waninka za mu roƙa ba, kai muke roƙo ya Allah. Ya Allah, ka wadata mu da wadatarka ya Allah, ya rayayye kuma tsayayye dawwamamme, ya mai biyan bukata ka amsa mana ya Allah. Ubangiji ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma dukkan musulmai da suka mutu. Ya Allah, ka sanya mu cikin 'yan aljanna ta ni'ima da rahamarka ya mai rahama, ya mai jin tausayi. Ya Allah, kai ne mai rahama, kai mana rahama. Ya Allah, kai ne mai haƙuri, kai haƙuri akan mu da zunuban da muke aikatawa. Ya Allah, kai ne mai yawan karɓan tuba, ka karɓi tubanmu ya Allah, muna tuba gare ka. Ya Allah, ka kasance da waɗannan likitoci mai taimakon su, mai tsare su. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka ba su muwafaqa cikin aikin da za su dace domin samun waraka. Ya Allah, ka yassara al'amuran su, ka sauƙaƙa musu al'amarin su ya Allah. Ya Allah, kai musu muwafaqa cikin abin da kai kake so, ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji, sauƙaƙa halin su ya Allah, zuwa ga mafificin hali. Ya Allah, ka yassara al'amuransu, ka sauƙaƙa musu. Ya Allah, duk abin da ya zame musu da tsanani, sauƙaƙa musu ya Allah. Ya Allah, rubuta musu sauƙi cikin ayyukansu. Ya Allah, kai riko da kwakwalensu da tunaninsu zuwa ga mawafaka da tabbatuwar al'amura kamar yadda ya dace. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ka ji tausayin iyayenmu maza da mata. Ya Allah, muna roƙon ka gafararka, kuma ka gafarta mana, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa shugabanninmu majibanta al'amuranmu, da rahamarka ya mai rahama, ya mai jin tausayi. Ya Allah, ka karbi wannan addu'a ya Ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance, kuma ya Allah ka saukar da shi a Najeriya gaba ɗaya ya Ubangijin talikai. Ya Allah, wanda yake nufin wannan ƙasa da makirci ka kifar da shi ya Allah, ka shagaltar da shi ya Allah da kansa. Allah, ka ɗaiɗai da al'amarin waɗanda suke son su kawo faura ko rikici ko ta'addanci a cikin wannan ƙasa. Allah, ka rarraba tsakaninsu, ka tsintsinka su ya Allah, dukkan tsintsinkawa. Allah, kai ɗaiɗai da al'amarinsu ya Allah, ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, ya ma'abocin girma, ya ma'abocin ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka ka kama su kamawa na mai iko idan ba za su shirya ba ya Allah. Kada ka bar ɗaya daga cikinsu ya samu dama, ya mai tilastawa. Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu da azabar wuta ya Allah. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.